Sabuwar kungiyar ta'addancin da ta bulla a arewacin Najeriya a halin yanzu ta kashe kusan mutum 15 a jihar Kebbi. Waɗanda ba san yacce abin ya faru ba har aka kashe mutum 15 bari ku ji. Ranar Juma'a da ta wuce wato 8 ga watan Nuwamban 2024 din nan da muke ciki aka samu arangama tsakanin mutanen garin Mera da kuma Lakurawa. Hakan dai ya faru ne biyo bayan 'yan garin Mera sun zargi da cewar an kwace wani mutumin garin nasu dabbobi a bayan gari. Inda hakan yasa 'yan garin suka yi gangami don zuwa su ga me ke faruwa, bayan nan kuma aka yi arangama da waɗannan 'yan ta'addan na Lakurawa, wanda sanadiyar haka shine aka kashe mutum 15. Gashi nan gidajen jaridu sun tabbatar da an kashe mutum 15 kuma an yi jana'izar su. Amma fa kafin hakan fa Defense Headquarter bangaren sojin Najeriya sun tabbatar da cewa an samu bullar sabuwar kungiyar Lakurawa wanda suke kiran kansu da jihadi suke yi. Kuma sun fitar da wannan sanarwar ne ranar Alhamis din nan da ta wuce 7 ga watan Nuwamban 2024 ta hannun Director of Defense Media Operation Major General Edward Buba, shi ya sanar da haka. Inda kwana ɗaya a tsakani kuma aka samu wannan matsalar ta afku, gashi har mutum 15 sun rasa rayukansu. Ubangiji Allah ya ji kan musulmi. Amma a halin yanzu 'yan Najeriya suna kira ga gwamnatin Najeriya ta yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen ta'addancin da ke faruwa a Najeriya gaba ɗaya ma, not only north. Domin wannan abun fa ya damu 'yan arewacin Najeriya a halin yanzu. Wasu ma sakon nasu fa magana yake akan ce wannan abun kunya ne ga jami'an tsaron Najeriya. Was do that ana baku oda ne. Kun kasa kawo ƙarshen su Bello Turji da magoya bayansa, ga kuma sabuwar kungiya ta faru. Kuma har ta fara ta'adi don ta kashe mutum 15. Allah ya ji kansu. Wannan ya zama abun kunya. Kuma suka kara da cewa fa ba fa magana ya kamata a ce ku yi ba, kawai mataki ya kamata ku dauka, domin dama sun ga sakon ku na cewa za ku yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen ta'addancin Lakurawa da suka bulla arewacin Najeriya.